Da Allah kwanar dawaki za ka yi. To ba matsala. Shata ba na son kowaye ka ɗauke shi. Karka da. To hawo ji. Yawa. Yawo. Ka dai san kwanar dawaki ko? A insha Allah ai kwanan dawaki ba matsala yanzu din. Da Allah dan a daidaita karen kula da titi sosai kaji. Yawwa dan a daidaita. Da Allah idan mun je nan yan lemo. Da Allah kaɗan dakata kaɗan zan ɗan sai lemo. To shi ke. Yawwa saboda tsaraba. To Yawwa. Gaskiya lemon nan akwai zaki. Yawwa, to yaro sai ka samu guri ka dan faka tunda Allah ya kawo mu ko? Yawwa yaro. Allah ya maka albarka kaji. Amin. Allah sa a gama duniya lafiya. Yawwa to gashi ko. Ka duba naira 50 ne ai. Naira 50 ne. A ji mana. 50 nake gani. To me za ka gani? Ai drop ka ce abu ne kuma ya nake gani naira 50. Me drop? Shata fa. Shata ce ai nace. To kuma ka bani naira 50? Kai kanka duhu yake ne? An ce a daidaita sau in dai a cikin garin Kano ne ka ɗauke shi shata za a baka naira 50. To kuma shikenan ni shata ka abin ni ina ran da wani tsara abin ban san da wanda ba in za ka bani kuɗi na 400 ka bani ba zan karɓi naira 50 ba. Kana nufin kai kana tukin a daidaita sau kanka bai waye ba? Baka san me duniya take ciki ba a yanzu? Shikenan wata ran ma sai a zo a ce za a tattara a bar gari kai kana dunkun durin baka san komai ba. Kawai ni za ka bani kuɗi na ka bani kuɗi na ni ban san wani mun ɗauki mutum in ta gararan ba da kai ka zo ka ɗauki naira 50 ka ce wai shata ba. Wannan ganye na baka? Me yake faruwa ne? Kaji ɗauko shi ne tun daga wancan unguwar na ce kai shi kwanar dawaki unguwar ma'aukata na can sama wai ba shi naira wai ya ɗauki naira 50 yake bani kaji. Dan Allah ko ina gani kai dan waye ne. To ka gaya mar halin da ake a yanzu. Duk wani mai adaidaita sau. An ce idan ka ɗauke shi daga nan unguwar zai kai ka wani unguwar in ba shata bane za ka ba shi naira 30. In kuma shata ne kai kaɗai komai nisan guri. In daga ƙarshen Kano ne zuwa bangon Kano. To za a baka shi naira 50. Shi ne na ɗau 50 na bashi. Amma malam ai ana bi tsari ake bi abu. To tsari ake bi ai sai ka je an ma rijista an tantance ka tukunna ko ba haka ba. Kamar ya rijista. Rijista zaka je amma akwai masu agent ɗinsu suna zazzagayawa. 50 ɗina kenan. Daman 150 ne ka ga na so leman nan na naira 100. Kuma
na baka 50 din dan Allah kai hakuri in kuma za ka karbi lemon ne to kai hakuri yau ka karbi lemon ka rage zafi amma ku bi tsarin ana nan ana zagayawa agent din su suna nan za a gansu suna zagayawa kuma zan samu babbar waya wacce ake kira da Android domin in shiga wannan tsari na Opay. Muna godiya da zuwar ku jihar Kano mai albarka. 'Yan uwa kuma ku shigo don ku samu wannan garabasa. Opay ta fice.